Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake buɗe file step by step. Kuma ga wanda suke tambaya na suna cewa oga wai idan muka ce za mu buɗe file sai mutane su dinga ce mana wai ba za mu iya buɗe file ba lokaci ya ƙure. Maganan gaskiya wannan maganan ba gaskiya bane. Ko yanzu da kuke kallon bidiyon nan za ku iya buɗe file, kuma idan kuka buɗe kuka yi KYC aka muku migration to za ku iya sai da file ɗinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe file, kuma gabaki ɗaya a cikin wannan channel ɗin za mu kawo muku yadda za ku buɗe wallet ga wanda kuma suke da matsalan wanda ake kamar sassace musu file. Insha Allah su ma yana da matuƙar muhimmanci su biyo wannan channel ɗin, saboda za mu kawo bidiyo akan yadda za ku kare wannan ɗin file ɗinku daga scammers da yadda za ku ƙara file ɗinku tsaro. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon, amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon da wani ne zai tanko wannan channel din na farko, idan a YouTube kuke gani na son ku danna mu alamar subscribe ku yi like, saboda wani like ne kuke danna mana yana matukar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma za ku iya faɗan ra'ayinku a comment section. Idan kuma a Facebook kuke gani na da TikTok kima za ku iya yin like in wannan bidiyon ku yi follow ina, saboda ku dinga samun update akai-akai. Saboda a next video zan nuna muku yadda za ku seta lockup da abubuwa dai masu matukar muhimmanci da yadda ma za ku ƙara mining ɗinku sauri. Insha Allah gabaki ɗaya zan kawo muku. Abu na farko da kuke da bukata, kuna da bukatan Gmail ne, kuma kuna da bukatan internet, kuma kuna da bukatan sim. Abubuwa guda uku nan to dole idan za ku buɗe file sai kuna da shi. Na san kun wuce matsalan Gmail, kuma na san kun wuce matsalolin nan da ya gabaki ɗaya. Idan ma ba ku san yadda za ku buɗe Gmail ba, na yi bidiyo a cikin wannan channel ɗin za ku iya duba. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Yanzu abu na farko da za mu shiga cikin Play Store ne, saboda dole idan za ka yi downloading ɗin abu a cikin Play Store dole sai ya kasance kana da Gmail. To yanzu gashi nan, kuma ba ma file kaɗai ba, in Allah ya da har da sidira da robi da sauransu duk dai mine inda na san ana sayar da shi za mu dinga kawo muku shi cikin wannan channel ɗin. Ba ma akan mining kaɗai ba, da hanyoyin da ake samun kuɗi online gabaki ɗaya insha Allah za mu dinga kawo muku su cikin wannan channel ɗin. Yanzu za mu taɓa wajen search ɗin nan, ba mu taɓa wajen search sai mu kuma taɓawa sai mu rubuta Pi network kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan Pi network, to sai ku taɓa kan shi kai tsaye. Yanzu za mu taɓa kan shi gashi nan yana yin loading. To gashi nan ko a daidai na wajen zai rubuta muku ku yi installing ɗin shi, to sai ku taɓa kan installing. Bayan ya gama yin installing to sai ku taɓa kan open kamar yadda kuke gani, kamar yadda zan yi open ɗin shi. To bayan kun taɓa open za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. A daidai na wajen za ku ga ya rubuta muku sannu da zuwa Pi kamar yadda kuke gani, welcome to Pi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like in wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma ko yanzu kuke da Pi ɗin za ku iya mun magana, zan ajiye muku number na a description board da comment, za ku iya ɗauka sai ku mun magana. Za ku iya, idan kaman kuna son ku siyar ne za ku iya siyarwa ko yanzu idan kuna da bukata. Yanzu gashi nan yana loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like in wannan bidiyon, idan ba ku mun subscribe ba ku mun subscribe a cikin wannan channel ɗin. To kun ga suka ce cryptocurrency mining mode easy. To me za ku yi na gaba? Suka ce please verify your identity to get started. To kai abin da za ku yi ga gun da aka rubuta muku continue with phone number, ina za mu taɓa kan wajen continue with phone number ina, saboda shi ya fi sauƙi. To sai suka ce a daidai na wajen country suka ce register with phone number, sai suka ce ku zaɓa ƙasar da kuke. Yanzu za mu taɓa kan daidai nan wajen wannan ɗan kibiyan. To kun ga muna da zaɓi biyu, za mu iya nemowa ta haka, kuma za mu iya yin sashin ɗin ƙasar mu kamar yadda kuke gani. To yanzu mu za mu rubuta sunan ƙasar mu ko kuma code ɗin ƙasar ku. Duk wanda kuka rubuta automatically za ku ga ya fito, kuma za ku iya rubuta code ɗin ƙasar ku. To a daidai na wajen sai ku saka number wayar ku. Number wayar ku da ba za ku, ko da ku rasa ta wannan number za ku iya dawo da ita. Kuma in san samu ne ku saka number ku da kuke yin WhatsApp, saboda wajen yin verify in Pi ɗin naku. Yanzu za mu saka number mu kamar yadda kuke gani. To za mu taɓa kan daman banda ziron farko, za mu taɓa wajen submit ɗin nan. Gashi nan yana loading. Okay, sun ce number da na sa ba daidai ba ne. To bayan kun taɓa kan submit ɗin nan, fuska na gaba da zai nuna muku shine wannan. Suka ce ka saka email ɗin da ka san kana amfani da shi. Email ɗinka mai kyau kenan. To yanzu ni zan saka email ɗina kamar yadda kuke gani. To email ɗin da za ka yi verify ɗin shi da shi. Ni yanzu zan saka email ɗina kamar yadda kuke gani. Yanzu zan saka email ɗina kamar almisali sunan channel ɗin nan ne zan rubuta hikima
tv kamar yadda kuke gani. To sai na saka number na, to bayan na saka sai na zo na rubuta @gmail.com kamar yadda kuke gani. Bayan na gama, to a daidai na wajen suka ce verify your email, to abinda kuka saka a daidai na wajen shi za ku kuma maimaitawa. Yanzu za mu kwafa wannan ɗin kawai kai tsaye, za mu matse kan shi. Idan kuma kuna so ba sai kun kwafa ba, kawai za ku iya rubuta shi kai tsaye. Ni yanzu gashi na kwafe shi, to sai taɓa kan wajen da aka rubuta min next ɗin nan. To bayan kun saka, yanzu za mu taɓa kan daidai na wajen da aka rubuta mana next ɗin nan. Wannan kawai na muku misali ne. A daidai na wajen sai suka ce ku saka strong password. Me ake nufi da strong password? Zan ɗan muku misali, duk da dai babu lokaci sosai, amma zan muku misali. A duk inda aka ce ku saka strong password, ana nufin idan aka ce muku ku saka strong password, ana nufin da farko strong password daga kan kalmomi 8 ne abin da yayi sama. Da farko za ku saka sunan ku babban baki, sauran kuma sai ku saka su da ƙananan baki, sai kuma ku ƙara da as ko kuma da alaman tambaya, ya danganta dai da ra'ayinku, kuma sai ku ƙara da number. Bari na muku misali yadda kuke gani. To a cikin fa'in ba zai bani dama na muku misali ba, amma gashi nan na shigo cikin note zan muku misali. To a duk sanda aka ce muku ku rubuta strong password, da farko za ku rubuta sunan ku babban baki kamar yadda kuke gani. Kamar yanzu misali zan rubuta sunan channel din nan, ku kaddara shine sunan ku, zan rubuta shi da babban baki kamar yadda kuke gani, hikima din nan. To bayan kun rubuta wannan sunan, to sai ku zo ku rubuta alaman din nan ko kuma alaman star, ya danganta da ra'ayinku, guda 8. To sai ku ƙara guda 2, sai ku ƙara number. To kamar yadda kuke gani, to wannan shine strong password. Za ku kuma ƙara da number. To ya danganta dai da ra'ayinku, ya kasance dai da farko kun saka babban baki a sunan naku, na biyu kuma kun saka kuma kun zo kun ƙara da number, kuma ku tabbata ya fi guda 8. To wannan shi ake nufi da strong password. Ni yanzu kawai zan kwafa wannan cin da misali nake muku, sai na je na saka shi a cikin file ɗina ɗin. Yanzu zan yi minimizing, sai na koma cikin file ɗin, kawai zan yi pasting ɗin wannan password ɗin da na rubuta a cikin notes. Wannan kawai ina muku misali ne. Yanzu zan saka wannan password ɗin, zan kuma maimaita shi a daidai wajen da suka ce muku verify your password. To abinda kuka saka a daidai wajen shi za ku kuma maimaita, sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku submit ɗin nan. Yanzu gashi nan yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading domin ya buɗe mana next page wanda za mu seta bayananmu. Kuma suka ce set up your account, ma'ana ka seta bayanan bankinka, ka seta bayanan account ɗinka. Kun suka ce first name. To a daidai nan wajen wasu suna yin kuskure wajen nan. Kun ga a daidai nan wajen ma sun gargaɗe mu, suka ce you need to use your real name. To kun gani suka ce ku saka sunan ku cikakke, sunan ku na gaskiya kenan, sunan da yake jikin NIN ɗinku, to da shi za ku yi amfani. Don kamar ya kasance suna uku kuke amfani da shi, kamar yanzu misali in kamar ya kasance Muhammad kuke amfani da shi, Muhammad Yusuf Muhammad kamar, to kun ga suna uku kenan ko. To ba za ku rubuta shi Muhammad Yusuf Muhammad ba. A daidai na wajen da aka ce muku first name ɗin nan, to sai ku rubuta Yusuf Muhammad Yusuf kenan. A daidai na wajen kuma sai ku rubuta Muhammad in kamar suna uku kuke amfani da shi. In kuma suna biyu kuke amfani da shi wanda yake jikin NIN ɗinku, to za ku bar shi haka ne. In kamar ya kasance ce mace ce kima, da farko za ki saka sunanki da yake jikin NIN. Kamar yanzu misali Fatima, kamar yanzu kamar yadda kuke gani Fatima, to sai kasance sunan babanki Muhammad ne, to sai ki bar shi a daidai nan wajen. In kuma suna uku ke amfani da shi kamar Isa misali, to sai kamar yanzu misali Isa, to sai kun ga suna uku kenan na rubuta a daidai nan wajen. Na saka suna biyu, sai kuma na zo na saka sunan babana a nan wajen. To wannan dai kawai na muku misali ne. Ni yanzu kawai zan rubuta sunan channel ɗin nan a matsayin sunana kenan. Zan rubuta hikima tech kawai. Ko wannan ina muku misali ne, hikima technology. To in suna uku ke amfani da shi, to haka za ku rubuta kamar yadda na muku bayani a daidai na wajen. To a daidai na wajen suka ce choose your username, ma'ana ka zaɓa username ɗinka. To a daidai na wajen sai ka zaɓa username ɗinka. Yanzu ni zan zaɓa username ɗina kamar yadda kuke gani. Zan rubuta sunan channel ɗin nan Hikima TV. Bayan na rubuta Hikima TV, to sai na rubuta 2, to sai na taɓa kan alamar submit ɗin nan. Yanzu gashi na yana loading. Idan bai wuce ba ma zai nuna min wannan sunan wani ya riga ya yi amfani da shi. To kun ga wannan sunan ya riga ya wuce. To sai suka ce a daidai na wajen wa ya gayyato ku. To a daidai na wajen sai ku saka wannan invitation code inda kuke gani domin ku samu file guda ɗaya kamar yadda kuke gani.
to sai ku rubuta wannan invitation code ɗin da kuke gani. Wannan invitation code ɗin da kuke gani a jikin screen to shi za ku saka. To bayan kun gama saka to sai ku taɓa wajen da aka rubuta muku submit ɗin nan. Yanzu za mu saka sai mu taɓa wajen da aka rubuta mana submit ɗin nan. To gashi na yanzu ya riga ya buɗe da mu bayan ya gama ya loading. To kun ga suka ce welcome to Pi, a new cryptocurrency you can mining with this app. Ko sai mu taɓa kan gun da aka rubuta mana get started ɗin nan. Gashi nan za mu taɓa ga kun ga daidai nan wajen ɗin da suka ce muku tap to mining. To duk bayan awa 24 nan za ku dinga zuwa kuna taɓa shi. Kamar yadda kuke gani yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading sai mu taɓa kan. To gashi nan suka ce verify your trust email. To sai mu taɓa kan wajen da aka rubuta mana send verification email ɗin nan. Idan kuma ya kasance email ɗin ba daidai ba ne, za ku iya taɓa kan update your email in profile. Za ku iya zuwa kan profile ku yi update ɗin shi. Mu yanzu kai tsaye za mu taɓa kan wajen da aka rubuta mana send verification email ɗin nan. Yanzu gashi nan yana yin loading. To bayan ya gama yin loading za su turo mana wa'insu code a cikin wannan email ɗin namu. Yanzu za mu yi minimizing mu shiga cikin Gmail ɗinmu. To gashi nan yanzu za mu shiga cikin Gmail ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan kun shigo cikin Gmail ɗinku idan kuka zo kuka taɓa wannan, idan kamar kuka shigo ba ku gan shi ba, za ku taɓa kan layukan nan guda uku ne. Bayan kun taɓa kan wajen layukan nan guda uku za ku taɓa kan all inbox ɗin. Idan kuka taɓa kan shi, idan ba ku gan shi ba sai ku janyo ƙasa ga daidai na wajen da aka rubuta muku spam ɗin nan. Wata rana suna turowa a nan. Idan kuka duba idan ba ku gan shi ba to sai ku koma cikin file. Amma majority idan kuka taɓa kan all inbox ɗin nan suna turowa in dai har email ɗin akan wayan yake. Yanzu za mu jira shi ya gama yin. To ga daidai wajen ga sakon email ɗin ya shigo nan. To sai mu taɓa kan wajen nan da suka ce mana verify your email address ɗin nan. To sai mu taɓa kan shi. Yanzu bayan mun taɓa kan shi gashi nan yana loading. Ku tabbata kun yi like in wannan bidiyon kun yi sharing. To gashi nan wannan code ɗin da suka bamu shi za mu kwafa. To bayan mun kwafe shi sai mu minimizing. Bayan mun yi minimizing sai mu koma cikin app ɗin Pi ɗin domin mu saka wannan code ɗin. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Tabbata kun yi like in wannan bidiyon kun yi sharing domin yawa da abokan arziki su gani su amfana. Gashi nan yana yin loading. To bayan kun saka wannan nambobin a daidai na wajen da ga daidai na wajen da aka rubuta muku confirm ɗin nan. To sai mu taɓa kan wajen confirm ɗin nan. Yanzu gashi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi. Kun ga suka ce mana you have successful verify your email. Ko sai mu taɓa kan daidai na wajen da aka rubuta mana continue ɗin nan. Za mu taɓa kan continue. Akwai kuma wanda za su iya samun matsala idan suka gama buɗe file ɗin bai nuna musu ba kamar yadda ya nuna mu. Kawai za ku taɓa kan daidai. Idan kamar bai nuna muku ba ne, kawai za ku taɓa kan wajen layukan nan guda uku ne. Bayan kun taɓa kan layukan nan guda uku ga daidai na wajen da aka rubuta muku profile ɗin nan sai ku janyo ƙasa. To za ku ga a daidai na wajen da aka rubuta muku verify email ɗin nan. To kuna taɓa shi zai nuna muku kamar yadda ya nuna min a farkon yadda na muku bayani a baya. Insha Allah a next video zan nuna muku gabaki ɗaya yadda za ku cika wa'annan bayanan gabaki ɗaya, kuma da yadda za ku ƙirƙira wallet, da yadda za ku haɗa file ɗinku da browser ɗinsu domin idan aka ba ku KYC ku zo ku yi KYC. A takaice da duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta da wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like ku yi shirin domin yawa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma zan ajiye muku referral link ɗin a comment, kuma zan ajiye muku referral link ɗin a description board. Idan a Facebook kuke gani na za ku samu link ɗin a comment. Idan kuma a TikTok kuke gani na za ku samu link ɗin shi ma a comment. Idan kuma a YouTube kuke gani na kuma za ku samu link ɗin a comment da kuma cikin description board. A takaice dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan sai mu haɗu da ku a next video. Peace.